Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan kira ne daga 'yan uwana matasa, musamman na jihar Kano. Kar ku taɓa bari san rai da abin da ake a wani waje da abin da kuke ji a wani waje da canza muku tunaninku. Ku zama mutane masu rama halacci da halacci. Ku zama mutane wanda suka san me yake musu ciwo. Ku zama mutane wanda kuke hango gabanku. Ku sani cewa ko ba yau ba, ko gobe, ko jibi, wata rana za ku girma. Kuma abin da ka ga ka zama yanzu yana da tasiri da abubuwan da ka dinga yi a baya. Haka zalika kuma abin da za ka zama gaba yana tasiri da abubuwan da kake yi yanzu. Kar ku bari mutane masu san rai wanda gabansu ba za ta yi kyau ba su ɓata muku gabanku. Kuma mutane masu tunani, kuma mutane masu adalci, kuma mutane wanda maganarsu take haɗuwa da ayyukansu. Wannan shi ne kaɗai abin da za ku iya yi. Taimaki kanku.